dar da mutum. Iya bangon gabas muka hango idan bunika da rarrago aiki kake yi agogo wane kamar ka siyargo ya aiko ina suka zago gwamnan muka yi suka nema dan buni tashi da sauri mai kinka ya rike gwari bargo kana tara dari kindurmo kalar ka da kauri zaki kana kashe bahuri ga gwamna na bulu taso daki ake yi wa kyaure doki gwanin ya tsere mai mala ne jurarre mai maganin tuburarre mai mala ne jirgin nuhu kowa ya haushi ya tsira jazaki ka girma harara cikin jiha kana mana gyara tsoro a bar shiga kura sata a barwa bera in garba kake dokin garba ba a dara ka komai